haƙuri. Na ga fuskan kyawawa ba mace sarauniya. A dole ba. Me ya faru? Sun fara ai mana. An samu ya mace. Mun samu ya mace kuma. Mun gode wa Allah. Na buga na raya. Ku nuna mun wace ce matar sarkin nan. Na gida ka san dai wannan ba zai yiwu ba ko? Ɗana Yarima ya fara wani zuriya garwaya da talaka. Sai dai ku bayan na juye. Wannan da na wuce Jamila ce ta yaudare ni ta mame ni haka. To ya na sa abin da zai. Abin da gimbiya take ma maza kenan? Jona abu ko. Sa abin da zai. Haba Halima. Haba Halima. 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 Fatima, kamar yadda lafanai suka umarci mijinki ya zo da shaida aure ya zo da shaida aure. Ga su ya bada kuma ga su kan baba. Wai! Tabbas ya mai martaba. Mafarkin mai ɗakin ka gaskiya ne. Halima babu ita. Babu ita kamar ya? Kana nufin ta mutu? Hadarin da na hango. Fatima a yanzu haka magana da nake yi da kai. Tana cikin haɗari. Gaya min duk inda take so in tura ji a ɗauko ta. Ka kwantar da hankalinka. Duk abin da aljanu suka gaya mana. Showing every Tuesday, 9 p.m. on Mama Africa Hausa.